مرتين أو ثلاثا تنانا أقول إن زي وانك سي وانك أنا ينسى مرة لا كوكما مرة بيو أكو ثم أفرغ على شماله سي قرارا أبسا دامنسا فغسل مذاكره سي وانك غبانسا مذاكرة مذاكرة جمعي سنشي أنا إفرادي نا غبا ننمجي نذكرو to ngace mazakira wasu sai wani malami yace jam'i ne sai wani yace a mufradin sa ne sai mai fasara yake cewa a girmamawa ne da ainihin gaban annabi mazakira dan ba za ka cewa annabi wa ga sala zakarahu ba saboda girman halarar an gane wannan wannan idu ba ya zo kamar siga jam'i amma kuma shi wani abu mufradi ne daye ne saboda in ka duba shi wani abu ne da ba shi da tasniya a jiki ba shi da jam'i komai in ka duba jikin mutum za a iya ambatan sa a jam'i ko a tasniya dan akwai biyu kaga za a ce ido ainihi ko shafatai ko yadai ko rijalai amma azzakar fil jism wahid ba zakaraini ko zakarai zakari ɗaya ne amma girmamawa ga hadarin ma'aiki shine in ba ma ita ba ba mai faɗin wannan maganar can ciki ce ma'ana sai ka ce faga salama za ka kira ho sai manzo ya wanke gabansa summa masa hayadahu bil ardi sannan ya shafa hannunsa da ƙasa ya wanke ma'ana ya sa hannunsa a ƙasa ya haɗa hannunsa ƙasa kaga maganar babi hukuncin babi ga sala ya dahu marratan dinnan ya wanke hannunsa marra ɗaya sannan ya kwaso ruwa da ya wanke hannu sannan ya wanke shi kuma ya haɗa su sannan ya wanke bayan ya yaka kuma sannan manzo Allah ya wanke gabansa bayan ya wanke gabansa kuma sai manzo Allah ya sa hannunsa wajen turɓaya ya wanke ba shi fa koya mana fa yake a dinga gane karatun duk wannan duk babu tare da annabi kawai ana nuna mana ne summa madmada sannan sai ya kuskura bakinsa wastanshaqa ya kuma shaƙa ruwa wa ghasala wajhahu wa yadayhi ya wanke fuskarsa kuma da hannayensa summa afada ala jasadihi sannan ya kwarara a bisa jikinsa summa tahawwala min makanihi fa ghasala qadamaihi sannan ya motsa daga wajen da yake ya dan matsa gaba haka sai kuma ya wanke ƙafafuwansa kan gani ma'aiki alaihi salatu wassalam ba a samu ruwayar wani abin zama na wanka da yake zama a kai ba shi manzo Allah jikinsa bai da nauyi shi ya sha bamban ne da halittar Allah babu nauyi jikin annabi annabi sai ya matsa irin matsawa da annabi yake yi ya matsa ya wanke ƙafafuwansa za ka ɗauka a kan wani abu yake a zaune ya matsa sai ya ɗaga ya wanke ƙafarsa ɗaya ya ɗaga ya wanke ƙafarsa ɗaya annabi ne yake ɗaga ƙafarsa biyu duka ya wanke bai zauna ba kuma jikin ba irin namu ba ne yanzu kai kai wanka ba a kujera ba sai ka wahala saboda jiki ko ko ma ango ma zai iya samun kujera sai fi jin daɗi to ma'aiki alaihi salatu wassalam haka ta ce ya gama wanka tsaf duk jikinsa sannan sai dan matsa sai ya wanke ƙafafuwansa kaga wanka ya kammalu kenan na'am babun man bada'a bil hilabi babi kenan na wanda yake farawa da hilab abu mai kamshi aw at-tayyibi inda al-ghusli ko kuma abu mai kamshi wajen wanka hilab din nan an ce ƙwarya ce da ake ajiye kayan kamshi a ciki idan aka zuba ruwa a jikinta za ka ji yana kamshi to ko kuma a'a hilab wani abu ne na kamshi da ake iya zubawa a jiki tararen wanka dai na kamshi da muke maganan nan ko kuma ma ce awdiban ma kawai hilab awdib ko duk tarare ne mai kamshi to ya ake yi mutum yayi wanka da shi haddathana muhammad ibn al-muthanna qala haddathana abu asimin an hanzalata an al-qasim an aisha
قالت أنكر أولا قال أنا عائشة الله يقار يا جاقر يتتشي كان النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنشي إذا اغتسل من الجنابة إذا ذي وانكا ندق جنابة كو إنجي وانكا ندق جنابة دعا بشيء نحو الحلاب سيسا كاو وانا أبو ياقم وانكا سيسا كاو وانا أبو مسالم حلاب وريامي كمشن تراريك أجيكي فأخذ بكفه كوكما كاو تراري نجيكي أبني مكمششين أتلاب سأن أبني ساكتي هلاب دو قرياتي إتا قريار أسلنتا تأيتي تينا كمشي كمرا أتي قريا تا سندن كاغينا كاغينا دا كمشي سيما ذالا إسا أكاوش دروا سي سنزبابان ياغم وانكا النبي جنسا شين دنكا دنكا غاني ما سيأكتي أو ديب koko tarare tare da cewa shi manzo sallallahu alaihi wasallam baya sa tarare shine tarara amma koya mana tsafta da yake yi kaga ba da wankan janda da ba da wannan tararan akai ba an gane an gama wankan janaba an yi tsarki ne sai ya ce a kawo wannan saboda haka mutum ko da wankan ado kai kai da sabulu ka gama ko na janaba ka gama kai komai idan da wannan ruwa na tarare da ake amfani da shi na jiki zaka iya zubawa a ruwa ka zuba ka wanke jikinka ba za ka yi karni ba kuma tsafta ce in ka je kusa da iyalai kuma za a ji kamshi abinda ake so mutum ya karka dinga karni duk manzo Allah ne yake ya koya mana kamshi sosai wannan to shine manzo Allah sai yake cewa a kawo shi idan hila ƙwarya ce kawai mai kamshin an dauke ta ina un diibun to in kuma an ce wani abu ne ruwa ne mai kamshi annabi yake karba yi amfani da shi dan ya koya mana dan shi jikin sa ne tarara da gumin sa ake samun tarare amma da yawa zaka ga annabi yana yin abu da shi bai da bukatar abin nan amma yana yi ne dan koyarwa gare mu da nosarwa mu yi to shine sai tace sai da Aisha tace sai ya sa a kawo masa ya gama wanka kenan فأخذ بكفه سيديبا تافنسا فبدأ بشق رأسه الأيمن سيفار زبا ودى جيفن كان سندام ويافا غم وانكا إن يزبا ندام هكا سيشافا أكان سندام ونأبن ناك مكمشن ثم العيسري سنوكما يشافا بانغرا سناه ونوكما بيانا المنا دو كوير وايكي وجبنا التيامون فارا ودى داما داما سيشافا فقال بهما على رأسه سيكما يزبا دسو أكاسا سيقو قور يجيكينسا لنكر ذا مبان آيكين كبا تراري نوال رمتا كمشيشي كي كمشي كمشي إنكا ذو كونغيسا متاني أجي كمشي شيني مغانا النبي كينا يوغوا كما كذو جدا وجد يالي سيجي كمشي yawwa shine wannan duk koyarwa ne kaga an gama wankan janaba an gama komai an gama amma kaji annabi ya sa kuma ka jibi kamshin annabi fa sallallahu alaihi wasallam ba imamul fazazi yana cewa turbayar da ta hada jikin annabi nan wani kamshi yake fita da babu wani waje mai kamshi babu wani abu mai kamshi kamar ba wani tarare da yake daidai da turbayar wajen da annabi yake saboda kamshin sa shine kamshin amma saboda koya mana da yake shine yake kawo wa isa a gani ba sai yayi kwanta ba baya gumi annabi baya jin zafi baya jin sanyi haka Allah ya shi sanyi baya damun annabi ba ma shi yau sai na Ali Ramana ba yayi masa ramanar kar ya ji zafi kar ya ji sanyi sayyidina Ali jikin sa yana daidai da kowane lokaci kaga mu ba irin jikin mu ba ina ijib da sanyi yawa da maza gida na da na danga jin ba dadi amma wasu daga cikin su sun gaji haka ka gani ba jin zafi ba jin sanyi to wannan annabi kuma sallallahu alaihi wasallama aka tarare a jikinsa idan matansa suna son su samu tarare daga jikin gumunsa ake samu to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kwanta
idan ya kwanta fa ba fa ya jin zafi shikenan sai sana so ya sa yayi gumi sai annabi ya gumi sai yayi gumi sai ya gumi sharkaf sai kowace ta zo da kwalba tana diba tana diba kowace sai ta cika adadin da take so sun rurrufe to sai kowa banza Allah ya tsane sai ya zama ba gumin dama ba yayi wannan hususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya gumi baya jin zafi baya jin sanyi amma saboda jikin sai manzon Allah ya ce da sai da sauda menene haka sai ta ce ai gumin ka ne shine tararan mu idan ma suka diba ko da za a samu ruwa da yawa an aka diga kadan a ciki duk sai ya zama tarare kowa gidan annabi kowa kullun kamshi ko ina to amma dan su samu yake haka to amma kaga duk da haka sai zaman to yana sawa jikinsa in yi wanka abin bai kamshi wanda mun ga daga cikin karaman maulama Sheikh Ahmad Tijani da jikoki da yayaye in ka cire sai da Fatima da jikinta irin na annabi ne amma tun daga nan har ka taho sai zuwa Shehu Tijani ne aka samu wannan wirasa jikin Shehu haka yake kamshi Shehu Tijani a tarihi baya da bukata baya mu'amala da turare shi kamshi jikinsa yake irin na kakansa annabi ya gaji wannan duk irin waɗannan abubuwa suna bin ƴaƴan gidan annabi ka gani na'am babun almadmadati wal istinshaqi fi janabati yake bayani akan kuskure baki da shaka ruwa a janaba haddathana wajen wankan janaba mutun lalle ya kula da yawa mutun zai yi gumtsa bakin sai ya wanka ya gama ya mance bai buda ya kuskure baki ba to kuskure baki da shaka ruwa ka wanke dan cikin hanci da janaba cikin baki ma da janaba koda ba za ka yi alwala ta wankan janaba ba lalle ne mutum ya bude baki ya kuskure ya wanke ya shaka ya face ya kuma sa ya shafa kunne ya gogo kunnansa wanke sosai duk wani kwari kwari da ya bayyana a jiki mutum ya wanke shi ya shaka ruwa to akan haka wannan babi yake magana haddathana Umar bin Hafs bin Ghiyas qala haddathana Abi qala haddathana Al-A'mash قال حدثني سالم عن كريب عن ابن عباس شي كما يكرو daga dan Abbas قال يتي ميمونة قالت حدثتني ميمونة سيدة ميمونة تذنت دمو صببت للنبي صلى الله عليه وسلم غسلا نا قرروا منزن الله روى معنى ان مي وانكي با فافرغ بيمينه على يساره sai ya kwarara da damansa a bisa hagunsa fagasalahuma sai ya wanke su gaba ɗaya na ajiye masa ruwa na zuba masa sai ya zuba ruwa ya wanke su gaba ɗaya bayan na zuba mai ya wanke sai kuma ya sa hannu da kansa ya haɗa hannayen biyu kuma ya wanke su summa ghasala farjahu sai ya wanke gabansa summa qala biyadihi al-arda sai ya fuskanci ƙasa da hannunsa فمسحها بالتراب يشافي ان سدا ترباي يوانكي ثم غسلها سي وانكي انا ثم تمضمض تو سي كومي كسكوري باكي واستنشق يكوم شاق روا ثم غسل وجهه سي وانكي فسكسا وافاد على راسه سي قرار روا كانسا ثم تنها فغسل قدميه يوانكي كاغني كاغ وانكا با الولا كو wata mata ta tambaya cewa ya za a yi mijinta yana wanka baya alwala to annabi ma yayi zai kwararo ruwa a kansa to kaga anan maganar da muka karanta a hadisi da cewa musulul rajulu ma'amratihi kenan ko matar ka ba wanka za ta yi ta koyi tare ba ta je ban daki ta taya ka mana yanzu kaga sai idan ai ba wanka ta yi ba ko za ka ji hadisin da suna yin wankan tare ma'aiki zai shiga wanka sai tare ka shi tare suke shiga laji suna ciki tare ta kai masa ruwan ta zuba masa ruwan da ya wanke tana tsaye tana kallonsa kuma ya wanke hannayen sannan kuma ta ce tana kallonsa kuma ya yi kaza ya yi kaza to ina ilimin da ya kai wannan aikat kenan da ba su shiga sun taya annabi ba za mu ji wannan
kana da gemu matarka tana can tana wanka kai ta kadai tai facal facal baka san me tai ba ko wallahi tallahi abin da yasa muke maimaita saboda da yawa wasu daga cikin matasa yanzu za su yi aura kafin a tare ka shiga da karfin sunna ka zama zafin sunna a rike sosai mutum da matarsa yake wanka gashi annabi ne ka gani ثم تنحى فغسل قدميه ثم تغسل سي كما يوانكي قفاهوانسا ثم اوتي بالمنديل سنكم اكذو مسا دا انكيتي فلم ينفذ بها بغوغي جكنسا دا ايتابا اكذو بذال دا تاول كينا بغوغي بسي اباشي مكاجبا to annabi ba wai an ce baya tsane jikin sa bane akwai hadisan da suka nuna tsane jiki amma ya ake yi akwai yadda annabi yake tsane jikin sa idan ka dauki wannan yana karawa jiki lafiya fata tana kyau yana kore kuraje in kana yin yadda annabi yake yi a wajen waka in ya gama yadda yake tsane jikin koda kin mugun abin nan asbi cin naka kai me cizo da madadi in ya cije ka zaka ji an jima cigaba yake da cigaba yake to ko cin naka zai cije ka in kana yin yadda annabi yake baya zafi jikinka kuma zai yi wuya ma ka samu irin cizon tsutsa cin naka wajen tsanewa ba wai kana wanka kana gama wanka kai dan gaye ka dauki tawul ka nada jiki kana tsanewa ba ba haka annabi ba ka gana an kawo masa ya baki ce a bashi kuma ya tsane jikin to annabi yadda yake yi yan uwa idan yayi wanka ya gama da hannunsa yake ya rufe ruwan jikin haka haka ko daidai gurgurdo inna Allah ya kai hannun ya yayyarfe to in kana yin haka lafiyar fata ka ku samu ba abin da zai faru ko saboda haka yake yi sunna kenan to idan kai haka ba ko da so ɗaya ka yarfa fuskarka to wanda tawul zaka dauka ka tsane kai sunna kuma ka bi hanyar lafiya a dinga sa hannu ana yarfewa duk wani cututtukan jiki zai kauce zaka rayu lafiya باب مسح اليد بالتراب شافن هنو ده تربايا wannan babin yake mana magana liyakuna anqa domin hannun ya zama to mafi tsaftata tsarki ka shafa turbaya a wanke shi da turbaya wannan ba sai a wajen wanke gaba ba farji abin da ya bata gabanka na mani ko na wani abu ka wanke shi in ka wanke hannun da ka wanke da shi ka goge to turbaya ban dakunan mu da ba wannan akwai sabulu mai janaba da ya bata gaban sa zai iya sa ruwa ya tsarki ya sa sabulu ya wanke gaban sa ya wanke hannunsa a wannan zamanin dan akwai sabulu amma zamanin ma'aikiya shine idan annabi yayi za ku ji yadda ake hannu dan ya zama anqa goga hannu da turbaya domin ya zama anqa mafi tsaftatuwa da tsarkaka shine wannan babin zai mana magana akai haddathana abdullah ibn zubair al-humaydi qala haddathana sufyan qala haddathana al-a'mash an salim na'am bin abi ja'd an quraib an ibn abbas shi kuma ya karbo daga abdullah dan abbas Allah ya kare ya gare su am maimunata shi kuma ya karbo daga sayyida maimuna annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam igtasala haqiqa annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi wanka min aljanabati wankan kuma na janaba fa ghasala farjahu bi yadihi ya wanke gabansa da hannunsa mai albarka summa dalaka biha alkha'ida sannan sai ya sa ta a cikin bango mai kasa ya goge hannun da kasa ثم غسلها سنن كما يكون وانكيتا ثم توضع وضوءه للصلاه سي الولاء الولاء سدن صلى فلما فرغ من غسله ياين ده قاري daga wankansa غسل رجليه سي وانكي قفاهوansa wannan shine abinda yake na sunna
kuma yin abin da annabi yayi ya zama abu ne mai muhimmanci dan yana kulle da abubuwa da yawa kaga mun zo kaga mun sa kuma sai ya sa hannunsa bangon kasa wajen kasa ya cuda ya cuda sannan kuma ya wanke sannan ya alwala ya ci gaba da wanka an ce kuma lita kuna anqa dan hannun ta zama mai tsare mai tsafta mafi tsaftata akwai hannun da ya kai na annabi tsafta ashe kaga mu ake koyawa kawai tadrisi ne da annabi yake mana na ainihin ilimi da kuma aiki na addini saboda haka kowa ya rike kuma ka sani ba wai da ka je zaka in ka wanke hannun dama ana so shi dukkanin hannu da za a wanke kazanta da shi daga mani da bawali da gaidi ba a damfara shi kawai ka hada shi da wajen wankewa sai ka jika shi ka wanke sai ka wanke hannunka ka kamar za hannu na dagu ka jika shi ka wanke saboda sinadarin kazanta zai fita ba zai dade ba amma da mutum zai kama wanke gabansa da mani ya caba hannu ya wanke zai wanku amma sinadarin maniyin zai dade a hannunsa bai fita ba da zai ma yi wankan ya gama karshen ta in ya sansana sai ya ji tsamu-tsamu mani irin nagarinsu don kowane da irin nasu ko kone mai iziya yake cewa ra'aya to ka ra'aya ta dale kamar warin hudar dabino mala ya ce da yake can su dabino suke ci amma wani kuma za ka ji a ce ra'aya to ka ra'aya ta lajini warin kullun koko to kaga dan bagara nan ya ji ai na ga ko wani zai ra'aya to ka ra'aya ta saridi kamar warin tuwon dawa kowanne da irin abin da mutum da abin da suke yawanci magani to saboda haka idan mutum ya wanke hannunsa kafin ya haɗar da shi da ƙazanta to shi ne sinadarin baya zama kan ina wankewa shi ma yana fita hannunsa zai zama babu komai idan tsuguno kai bawali to in za ka yi tsarki ka wanke hannunka sannan ka kama ruwa kuma kama ruwan da za ka yi ya zama to kaga sinadarin bawali ba zai zauna a hannunka ba sannan wani ciwo da wasu ƙwayoyi da za su iya cutar da al'aurarka in ka jika hannunka wanke sun fita za ka yi tsarki ka gama lafiya idan tsugunan kashi kai ka gama bayan ka katse ka goge da tishu to za ka wanke hannunka ka wanke sannan ka haɗar da shi ko ba ya gaya mana shi halilu ba ko gusuluhu qabla malaqatin ma'ana gaban gamar da shi da kazanta ka wanke hannunka to idan ka wanke hannunka ka jika shi kai ko baka katse kashin ba ko za ka wanke ka damalmala dan wani tsugunan ya yawa damalmala ake wajen tsarki ko to koda zai zama kashi da hannunka sun cabe da duburanka ka wanke in ka gama ka wanke ka sa mu kasa ka goge ka sa sabulu ba zai ka ji sinadari na kazanta ya fita domin tun farko ka wanke kai masa rigakafi ba zai zauna ba saboda haka wajen tsarki labudda mutum ya kula da yadda zai yi ya wanke hannu kafin ya kai kuma kakkai tsarki mun yi babi ma guda a nan a Buhari kada kai tsarki karka kama azzakari da dama shi ma yana cutarwa duk yadda za a yi dai kai da hagu sai dai in lalura ko ba halin yi da hagun sai da dama tsarki to wannan wani abu ne kuma in kai tsarki ko da a wajen wankan janaba idan ka riga ka wanke gaban ka wanke ka tsaftata to duk in za ka yi wanka ka wanke gurin da janaba gurin kar ka dawo da hannunka wajen domin a wajen wanka za ka tafi ka wanke har dubura to an wanke dubura ba a so a dawo da hannu zuwa gaba yana janyo wa mutum matsala ko ka samu mai tsarkin matan ƙauye gaba da baya ya haɗo ya haɗa kakai haka in ka wanke gaba ka gama to sai ka wanke dubura to dama ka sallamu gaban amma dai mutum zai dinga cakuɗawa gaba da baya ya cakuɗa ya tsarki bayan ya ga wanke gaba ya dawo ya wanke dubura kuma ya kuma dawowa ya kuma kama gaba to za a kai wani lokacin da za ka je gurin iyali ka zama madam bai da mutum yanzu nan mutum zai zama ya zama Allah sarki
kagani zama mataka mai mala da bitana sakafa tana ture ka kamatsa mai gida ka mai gida ka matsa wannan yanzu ne yake rauna na mutum indai ka sallamu gaba ka gama to diya da za a aika ka wanke dubura ka kuma dawo ka taba gaban ka wannan dai ya kamata ya kiyaye Allah ya kara annabi da alhamdulillah naufal mutane naufal mutane suna sa suna yana da kyau sai a dinga sanuwa yara ladabi da naufal eh yayi ba matsala ai naufal warqatu min naufal warqatu min naufal rajulun salihun mutum ne na kwarai naufal tun da kaga amma ya ga wa manzon Allah abin da ya ga wa annabi da sai da Khadija ta kai shi shi yasa zamu halatta za a iya ambaton haka yace lokacin da mutanen ka za su matsa ma su kore ka daga garin nan da zan zama na kai lokacin da na taimake ka la'ansaraka nasaran mu'azzara ko da ne maka taimako mai karfi manzo Allah hamma yake cewa yanzu ma za su kore ni su fitar da ni awa mukhrajiya za su fitar da ni dan ka san wato connection dan Allah annabi fa ya sani basirun bisirul gaibi gaba ɗaya lamarin annabi ba wani abin da ba a sani yanzu za su fidda ni su kore ni yayi mamaki ya bude baki ma aiki sai warkatu yace ai ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi ko da za ka zo da shi ba a tsangwame shi an dame shi an kore shi ba to tunda yayi wannan alƙawari mu muna son warkatu dan naufal eh za komai aka sa wanda sunayen da kowa suka ga dama mutane suke sa marasa ma'ana ba ma balle shi wannan da dattijo ne kuma an fara kira zuwa bayi a sirrance yayin fati shi ne ma adiya muke cewa shi ya shaki kamshin annabta da risala kafin komai ya bayyana ne a fara bugawa Allah ya karbe shi bayan Allah salihai da waliyai mutanen kirki na da da na yanzu da annabawa shi ne ake sawa ƴaƴaye sunaye domin a samu albarka kuma a yi tafa'ulul hasani ya ba za ka sawa ɗanka sunan wani lalatacce ba yanzu kai ka haifi yaro ne ka sa masa mai tatsi ne ai ka ga ba zai yi ba mai tatsi nan da yana nan aka yi shiru kom to saboda tsiya duk wani abu kuma ka faɗi kalma mara kyau da za ta zamanto wanda za ta zamanto ba ta da daɗi ko a ce ka haifi yaranka sunan babanka Idris ka sa ma Idris kana ai ka ga za a ɓoye kamar yadda na sa shehu malam karami Muhammad Awwal ka ga ba za mu iya faɗa ba zai na ce walidi da kayan na ce walidi ka san na nufin shehi ka sa sunan bawan Allah babanka wani sai ka ji ya ce masa amir wani ya ce masa halifa ko haka za ka ga ko sunan kaka ko sunan malami ko sunan baba duk ana rufawa ne saboda sun rufe sunan manya yana taimako a rayuwar ya'ya don za ka ga yaro in ana so yaro ya zaɓi yaro yana so ko babba ne in yana so ya zama da kiki ya daina gane komai ya dinga ambaton sunan ubansa ko uwarsa gatse-gatse da yawa yara za ka ga suna faɗa amma mutanen da za ka yi sun ce har gabana ya faɗi ko magana ake yi yanzu nan da Hajiya ta ji ka ce Adamu ta ce har gabana ya saboda sunan babanta Adamu ba a faɗa Adamu duk inda aka ga Adamu sai dai a ce babana duk Adamun duniya sunansa babana Khadija kuma saboda baban malance sunanta ta mai gari to sai ka haifi ɗa mai sunan babanka za ka rufe masa suna kai man laƙabi ai sai ka samu wani suna mai kyau na tafa'uli ka sa masa ka gani yana da kyau ko ka sa masa walidi ko ka sa masa amir ko ka sa masa halifa ko ka sa masa laƙabin sayyidi amma sunan sai a takarda shi ne ake cewa sunan takarda amma ba za ka haifi ɗanka don sunan babanka ba ne za ka rufe sunan ka sa masa
sunan laqabinsa faqaru yanzu kai wa danka laqabi da faqaru a halin da ake ciki na zamanin tunubuna wanda ai kaga ka dada haduwa da matsala to wannan duk ana yin tafa'uli a sasu amma ka samu sunan salihin bawa mai kirki sai a ambace shi an ance an yi wa da laqabi da Naufal yayi tunda warkatu ake nufi Allah ba mu dace amin sunan Aman Aman sai suna yin sunan Amal in Hamza ne kaga za a iya sa za a iya laqabi da Amal Buri in ka safi danka sunan babanka ne da shi ka iya yi masa laqabi larabci ne ka sa masa Amal amma fa ba an baki ba na Hamza Amal to mata amma mazan za a iya sa namiji ma ko da yake shi kalmar Amal idan yazo a ismi mustawiyan ne da muzakkari wal muannas kamar ajuz ne idan mace tsohuwa ce ka san in ka ce ajuz tsoho namiji ko to a larabci ba ajuzatu shi ma tsohuwar sunanta ajuzu amal zaka iya sa masa namiji amal zaka iya sa wa yarinya mace ita ma amal wannan larabci ne kuma dan akwai sunayen da ba sa haduwa sunana rayyan ina samun wannan matsala akwai mace suka an sa mata rayyan namiji ma rayyan shi ma irin sa ne akwai ba rayyanatu ai ba rayyanatu da yawa har ma a filai akwai da yawa abubuwan da ake yin hakuri ne dan mu'amala kamar zaujatu zaujati zaujatuka to babu zaujatu a larabci zaujuka matarka zauji matata amma saboda larabcin na ajamawa ne in bai ji ta ba shi ba zai gane mace bace sai an kawo zaujatu din eh shine zaka duk hadisi ba zaka ga an ce an Aisha ta zaujatun nabi ba sai dai zaujin nabi illa ajuzun fil gabiri kaga mata mace ce to ire-iren wannan suna nan da yawa akwai qarib ko qarib din nan babu qaribatu amma kaga ba yadda zaka ga yawa wannan musta'arab dan shiga larabci a jaman da ila larabci kace masa ga wata yarinya kusa da kai kace mata qaribu ba qaribatu ba da irin wannan da yawa alqur'ani da zaka gani Allah tabaaraka ta'ala yana fada da yawa zaka ji abun wani in an samu mara ladabi in an samu wanda bai san larabci ba an samu wani ma ya kafirta akan inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin Allah bai ce ga rahmatu fa sifata kaga sifata tabi'atan lil mawsuf rahmatullahi shi a larabcin sa so yake ya ce qaribatun min almuchewa ka jarawa Allah qaribatu kuma Allah ya ce qaribun to anan ne zaka gane babu qaribatu a larabci da qaribatu a larabci a tsarin Allah to da inna rahmatallahi qaribatun min almuhsinin amma inna rahmatallahi qaribun shi sa ake taka tsantsan da larabci yanzu nan mutum zai fada garari ya taba Allah ko ya taba to in kallo kan nutsun larabcin da lugar alqur'ani ne da hadisan manzon Allah sai kan nutsu sosai ka karanta ka duba qur'ani ya abu kalmo ko na kalmomi ne kaga sun zo sun karbi mace sun karbi namiji to kawai ba sai ka tafi budunul kutubul arabiyya ba basara sun ce kufa sun ce wa kyale sai alqur'ani ya fada kawai ko ka gani a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa sunayen da ake ambato a ba su suna a ba wa mace zaka same su a cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ba macen sunan ne ake ba mace sunan ne ake ba namiji shi karatu ko kuma sai da nutsuwa da ladabi shine ake gane abubuwa
سون الله قرأ أنه بدأ أرى لك.